Inda zaka saya idan ka shiga inda zaka sayi wato depositing account ɗinka ta P2P ɗin shine idan ka shiga Binance ɗinka, wani lokaci idan ka shiga zaka ga maybe yana Binance Lite ne nan wajen, zaka ga maybe naka zai nuna maka app ɗinka maybe ya nuna maka irin haka yake, shine Binance Lite. Ka gane a haka to ba lallai ya baka ainihin wajen P2P trading ɗin ba. Yanda zaka yi shine idan ka zo saman nan angle ɗin nan sai ka taɓa wajen, idan ka taɓa sai ka zo nan wajen inda aka saka Binance Lite switch ɗin nan sai ka switch sai ka danna ya koma Binance Pro. Idan ya koma Binance Pro sai ka taho ƙarshen nan angle na ƙasan nan inda aka rubuta wallet. Idan ka zo sai ka zo a layin saman nan za ka ga wani waje da aka sa P2P nan wajen sai ka shiga. Idan ka zo za ka ga wajen da aka saka P2P trading nan sai ka taɓa wajen P2P trading. Idan ka taɓa P2P trading to anan za ka ga masu sayar da USDT shine kaga ga USDT anan, ga BTC Bitcoin kenan, ga Binance Coin, ga BNB. To in da ka sayi USDT gashi anan za ka ga masu offer, ko ka taɓa saman nan wannan angle ɗin nan da aka saka P2P sai ka mai da shi in baya express ka mai da shi express nan da za ka ga ainihin mai babban offer da za ka iya siya. To a nan gurin sai ka saka na yawan kuɗi in naira sai ka taɓa nawa kake so ka siya. Misali za ka siya na 3,000 misali. To idan ka gama ka danna wajen da aka saka buy with zero fee sai ka taɓa. To kaga anan zai faɗa ma ga ainihi can kaga ya saka wani price daban nan kuma ga price. In baka saya da yawa ba shine price ɗin yake ƙaruwa a nan wajen. To sai ka taɓa wajen confirm purchase. Idan ka zo nan to a nan wajen da ka ga wurin da za ka yi transfer na fund ɗin sai ka taɓa transfer fund na ƙasan nan. To idan ka zo a nan za ka ga account number gayan da za ka tura masa a nan. Ka ga account number ka tabbatar amma sunan da ka yi register na Binance ɗin yana daidai da sunan bankinka. Sai ka zo ka taɓa kai copying wannan ɗin, kai copying bank number nan sai ka je app ɗinka ka masa transfer 3,000. Yayin da ka yi transfer sai ka zo bayan ka yi transfer ya tafi sai ka zo wajen da aka saka transfer sai ka taɓa. In ka taɓa shi kenan zai yi fara waiting. Shi kuma wancan da ya yi receiving za ka ji ya sake maka coin ɗinka. To yayin da ka sai coin ɗin ya maka releasing na coin ɗin sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya bari na yi cancel order saboda ni ba siya zan yi ba. Idan ka zo sai ka zo baya nan kai baya sai ka zo wajen da aka saka spot trading nan na saman nan kamar yadda kake ga spot gashi a saman nan. Sai ka zo wajen transfer sai ka gwada transfer. Ka gane sai za ka ga nan ya baka P2P wallet, spot wallet daga from sai ka taɓa wannan alama zai soya maka daga ya zama ka sayi USDT a P2P wallet sai ka kuma converting ɗinsa a spot wallet sai ka zaɓi coin ɗin da ka siya a nan. Za ka ga ka sayi USDT sai ka zaɓe shi USDT. To a nan sai ka saka yawan yanda za ka transfer zuwa spot wallet ɗinka kamar misali max. In ka taɓa max ɗin nan iya yawan duk abin da yake wallet ɗinka na P2P zai transfer ya dawo spot wallet ɗinka. A spot wallet shine za ka yi amfani ka sayi duk coin ɗin da kake so. In ka dawo bayan kana da kuɗi a spot wallet ɗinka za ka ga nan shine spot wallet. Za ka ga kana da USDT a nan za ka ga yawan sayan da kake da shi a nan wajen. Sai ka zo in ka gama sai ka zo in ya dawo spot wallet ɗin naka za ka ga yawansa a nan kenan. Sai ka dawo wajen tsakiyar nan yanda aka saka trade nan. Idan ka shiga wajen trade a nan sai ka zaɓi coin ɗin da kake so ka siya a nan. Idan ka taɓa nan da ka ga akwai Doge/USDT za ka yi amfani da USDT ka sayi Doge kenan. In ba Doge kake so ba sai ka taɓa a nan sai ka yi searching coin ɗin da kake so amma ka tabbata gabansa nan ba BNB ba ne USDT ne. Ka tabbata USDT ne a gabansa. Misali kamar kana so ka sayi BNB USDT ka dauna BNB USDT ka gani a nan wajen sai ka zo ka zaɓi na nawa kake so ka siya. Za ka iya ga price ɗin coin ɗin
sannan nan wajen amount ka saka amount, ko kuma ka zo kana so ka sayi na 25% na kuɗinka ne, ko kuma 50% na kuɗinka, ko 100% na kuɗinka yi ka taɓa. In ka taɓa sai ka zo ka danna buy coin, buy BNB misali kenan. Wannan ina ma misali da ka sayi BNB kenan. To wannan shine yanda za ka yi ka sayi coin ɗinka akan wannan, daga nan sai ka jira shi in ya tashi ka sayar. Wannan shine ina fata ka fahimce ni. In baka fahimta ba ku yi tambaya.